وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. يومنا سافيانا litinin 23 ga watan 11 watan Zulqa'ada shekara na 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin addu'a min alkitabi was sunnah, daga nan kuma sai mu karatu cikin littafin almawaris bangaren gado. Muna karatu bangaren addu'o'i da suka tabbata a sunna, daga nan sai kuma bangaren gado a yau. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwa namu, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ji kan mamatanmu, ya gafarta musu. Muna da matafiya, muna roƙon Allah ya tsare mana su, ya dawo mana da su cikin aminci da lafiya. Muna da marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya, ya Allah ka ba su lafiya, ya rabbal alamin. Akwai masu haihuwa, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu, ya sauke su cikin aminci, ya rabbal alamin. Ya Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamanka, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka gafarta mana zunubanmu, ka kyautata mana ɓoyenmu. Ya Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu ta Najeriya. Ya Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu ta Najeriya. Ya Allah ka san halin da ƙasarmu take ciki. Ya Allah ka ba mu aminci a cikin wannan ƙasa tamu, ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi, ya rabbal alamin. Wannan zaɓe da muke tunkara, ya Allah ka sada mu da alkhairan cikinsa, ya rabbal alamin. Ka tsare mu daga akasin haka. Duk wani shugaba wanda zai zama alkhairi ga ƙasa da bayi, wanda tunanin al'umma ne a gabansa, ya Allah ka sauƙaƙa masa samun abin da yake nema. Akasin haka kuma, ya Allah kada ka cika masa manufansa, kada ka cika masa burinsa. Ya Allah ka jibintar da lamarinmu zuwa ga zababbun cikinmu, ya Allah, ya Allah. Jibintar da lamarinmu zuwa ga zababbun cikinmu, ya Allah kada ka ɗaura jagorancinmu da shugabancinmu ga watsatsu mutanen banza daga cikinmu, ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu bil janna. To za mu tashi amin ya rabb, ya rabb, ya rabb, amin ya rabbal alamin. Za mu tashi daga wannan addu'a mai lamba ta 140 cif cif. Zan fara karanta ta. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم
والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. zan fassara daga nan sai mai bayani. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Ya Allah, lallai ni ina neman tsarinka daga damuwa da bakin ciki. Ya Allah, lallai ni ina neman tsarinka daga damuwa da bakin ciki. Wal ajazi wal kasal, da kasawa da kasala. Da kasawa da kasala. Wal bukhli wal jubun, da rowa da tsoro. Da rowa da tsoro. Wa dala'i daini wa ghalabati rijal. Wa dala'i daini wa ghalabati rijal, da nauyin bashi da kuma rinjayen mazaje. Da nauyin bashi da kuma rinjayen mazaje. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Ya Allah, lallai ni ina neman tsarinka daga damuwa da bakin ciki. Ya Allah, lallai ni ina neman tsarinka daga damuwa da bakin ciki. Wal ajazi wal kasal, da kasawa da kasala. Da kuma kasawa da kasala. Wal bukhli wal jubun, da rowa da tsoro. Da kuma rowa da tsoro. Wa dala'i daini wa ghalabati rijal, da nauyin bashi da rinjayen mazaje. Da nauyin bashi da rinjayen mazaje. Wannan addu'an ta daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin addu'o'in da aka samu annabi yana yin su, ba a hadisi guda ɗaya ba aka ruwaito. Annabi yana koya ma wasu daga cikin sahabbansa. Wannan addu'an ana so mutum ya rinka yin ta akai-akai ko da yaushe, a cikin sallah da wajen sallah. Mutum ya rinka yin ta a zaman tahiyya, a sujada ko zaman tahiyyan ƙarshe, da sujada, da kuma sanda mutum zai yi addu'a. Anas, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance ina wa annabi sallallahu alaihi wasallam hidima duk sanda annabi ya sauka a halin tafiya kenan. Ya ce na kasance so da yawa ina jin annabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul. Annabi yana yawaita faɗin wannan addu'an: ya Allah, ina neman tsarinka daga damuwa da baƙin ciki, da kasawa da kasala, da rowa da tsoro, da nauyin bashi da rinjayen mazaje, ma'ana galaban mazaje. Wannan addu'an cancantacciya ce, ashe bayan jinta ko in ce bacin jinta, to mu riƙe ta. Da mu riƙe, mu rinƙa yi, ko musamman ma'ananta. Musamman ma'ananta ta ƙunshi neman tsarin Allah daga abubuwa guda 8. Abu ɗai guda 8. Kowane abu da abin da yake haɗe da shi, ko kowane abu annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da ɗan uwansa.
bibbi kenan, sai zamo 4, domin 2 so 4 shi zai ba mu 8. Abu na farko neman tsarin Allah daga damuwa da baƙin ciki. Kun ga haɗe suke, damuwa da baƙin ciki. Annabi yana neman tsarin Allah daga damuwa, ko damuwa, mutum ya rinka ɗaukan damuwa na abin da zai faru nan gaba. Ba a so mutum ya rinka sa ma kanshi damuwan abin da zai faru nan gaba. Wannan sanya damuwan shi kanshi wani raɗaɗi ne da ciwo da azaba da Allah yake yi mawa wasu daga cikin bayinsa, musamman 'yan duniya da masu saɓan Allah. Cewa ko suna da mulki ko suna da kuɗi, amma suna cin wannan damuwa na nan gaba. Kada abu ya sille, kada abu ya ƙwace, kada abu ya canja, kada abin ya tuntsire, yanzu zaɓe ya taso. Allah kaɗai ya san irin damuwan da suke ɗauke da shi. Damuwa, galiba ne mutum yana yin damuwa ne kan abin da zai faru nan gaba, abin da bai riga ya faru ba. Mutum ya ɗau damuwan shi da kuma baƙin ciki. Baƙin ciki kuma galiba ne mutum yana yin baƙin ciki ne ga abin da ya wuce. Ya ta baƙin ciki kan abin da ya wuce, duk sanda ya tuna ya ta baƙin ciki. Don haka damuwa ga abin da zai faru nan gaba, baƙin ciki ga abin da ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah daga waɗannan cututtukan guda biyu. Lallai sun cancanta kowa ya nemi tsarin Allah daga gare su. Cuta na damuwa da cuta na baƙin ciki. Annabi na ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah. Allahumma ma'anar shi ya Allah, inni a'udhu bika, lallai ni ina neman tsari da kai, ina neman mafaka da kariya da tsaro da kai daga waɗannan cututtukan. Min alhammi, daga damuwa. Alham, mutum ya ɗau damuwa. Yanzu da yawan al'umma suna ɗauke da damuwa, ko? Suna ɗauke da damuwa. Allah kaɗai ya san irin damuwan da al'umma suke ɗauke da shi. Kuma galiban za ga ba damuwa bane kan abu mai amfani, ga damuwa bane kan lahira, ga damuwa bane kan aikin lada. In irin wannan damuwan ne, wannan babu laifi. Za ga damuwa ne kan wani abu na duniya da kuma baƙin ciki. Al'umma da yawa suna cikin baƙin ciki. Annabi yana neman tsarin Allah daga waɗannan abubuwan guda biyu, damuwa da baƙin ciki. Ya Allah ka ɗauke mana, muna neman tsarinka daga damuwa, ka ɗauke mana shi. Da baƙin ciki, ya Allah ka yaye mana baƙin ciki. Mumini kullum ana so ya samu ƙarfin imani, ya samu ƙarfin tabbaci, ya sakankance da Allah, ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah. Ya kullum ya rinka faɗi yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum ya rinka faɗi yana cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kullum ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah. Ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah. Ya rinka faɗi yana cewa wa ufawwidu amri ila Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah. Na mai da al'amarina gaba ɗaya zuwa ga Allah. Na mai da al'amarina zuwa ga Allah. Allah, na mai da komi nawa zuwa gare ka. Damuwa na da baƙin ciki na ina kai kukansa zuwa gare ka. Haka ka yaye mun, ka ɗauke mu, sai mutum ya zauna lafiya. Amma dan mutum ya yi damuwa kan abu, bai zai zama hanya na wannan ɗan abun ba. Haka nan dan mutum ya yi baƙin ciki, sai dai ya cutar da kanshi, ya illata kansa. Annabi yana neman tsarin Allah daga damuwa da baƙin ciki. Wal ajazi
wal kasal, da kuma kasawa da kasala. Annabi yana neman tsarin Allah daga al'ajaz. Al'ajaz shine kasawa, wal kasal da kasala. Wannan su ma cututtuka ne guda biyu da ya wajaba mu rinka neman tsarin Allah daga gare su. Kasawa, mutum ya kasa aikin alkhairi, ko mutum ya kasa, shine ajaz, kasawa. Wal kasal da kasala. Kasala, mutum ya samu kasala da ragwanci akan aikin alkhairi. Abinda mutum bai zai iya ba na alkhairi, wannan shine ajaz. Abinda mutum zai iya amma saboda ragwanci da kasala da lalaci da gazawa, wannan shine alkasal, kasala. Duka annabi yana neman tsarin Allah daga gare su. Kasawa da kasala cututtuka ne guda biyu da suke haɗe da juna, ko masu hatsarin gaske, masu illa, waɗanda suka mai da yawan al'umma baya a ma'auni na lahira. Yanzu da yawan mutane ba su da kasala a al'amarin duniya, da yawan mutane ba kasassu ba ne a al'amarin duniya. Inda za a samu, za ka ga himman mutane, inda za a bada, za ka ga nishaɗin mutane, za ka ga haƙuri, bal ɗan karen haƙuri ma, za ka ga juriya, bal juriya ta musamman, amma a kan lamarin duniya. Amma lamarin lahira, da yawan mutane kasassu ne, da yawan mutane kasalallu ne, da yawan mutane sun yadda da mataki na koma baya a kan lamarin lahira. Inda lamarin lahira ne, daga mutane yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra, suna gabatar da kafa ɗaya, suna jinkirta ɗaya, ɗaya na ciki, ɗaya na waje. Ana cewa ku zo suna ja baya, ku zo ku ansa suna ja baya. Muna neman tsarin Allah daga kasawa da kasala. Wannan cututtuka ne masu hatsarin gaske. Annabi yana neman tsarin Allah daga gare su so da yawa. Annabi yana neman tsarin Allah daga kasawa da kasala. Daga kasawa da kasala. Ya Allah, mu muna neman tsarinka daga abin da annabinka yake neman tsarinka daga gare shi, damuwa da bakin ciki da kasawa da kasala. Annabi ya ce wal bukhli wal jubun, da ruwa da tsoro. Annabi yana neman tsarin Allah daga ruwa, ita ce bukhul, ko shine bukhul, wal jubun da tsoro. Wannan su ma cututtuka ne masu illan gaske, masu hatsarin gaske. Ruwa, mutum ya yi rowa da dukiyansa. Tsoro, mutum ya ji tsoro, ya yi rowa da ransa a inda ake nema ya ba da ransa. Wannan dukkaninsu ababen zargi ne. Rowa, mutum ya yi rowa da dukiya, bacin ya san ba dukiyan shi ba, bacin ya san ba da ita ya shigo duniya ba, yana da tabbaci kuma ba da ita zai fita ba, amma sai ya rowanta, ya tattare ta, ya haɗa ta, ya dinga gadinta, ya dinga shan wahala gurin gadinta da lissafinta da tsaranta, ya yi rowa da ita a inda ake nema, ya ki taimakawa mabukata, ya ki taimakawa ‘yan uwan shi, ya kunshe, ya tara, ya yi ta gadi, ya yi ta lissafi, kullum yana cikin damuwa, kullum yana cikin rashin natsuwa. Ƙarshe kuma haka zai zo rai ta halinta, ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Dukiyar nan da ya daɗe yana gadinta, ya daɗe yana sa mata ido, yana kallonta, yana lissafi, yana faɗa kanta,
duk wanda ya kusa da ita sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Yanzu kuma ga ta nan za a zo a yi gwanjanta, za a zo a yi mai bandanta, za a zo a yi mai a raba ta, ba yanda zai ya tafi ya batta, shi kaɗai ya tara. Yanzu ko masu haƙƙi suna da yawa, za a kira su a ta ba su, kuma shi kaɗai za a tambaya, shi kaɗai za a tambaya, za a tambaye shi akan wannan dukiya, ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Haka ɗan adam bai kamata a ce ya rowa ba. Adamin da zai yi tunani sai ga lallai bai kamata a ce ya rowa ba. Allah yana cewa ya ibna adam anfiq unfiq alaik, ka bada zan baka, ka ciyar kai ma zan baka. Annabi sallallahu ya gaya ma wata mata, kada ki tsuke, ki rike bakin buhun, ke ma sai Allah ya tsuke miki ya rike naki. Kada ka tsaya lissafi kana lissafi kana lissafi, kai ma sai Allah ya maka lissafi. A ta kan ka ɗibo ka bada ba lissafi, kai ma sai Allah ya ɗibo ya baka ninkin ba ninki abin da ka bada ba lissafi. Amma ka tsaya lissafi, ka tsaya ƙididdiga, ka ɗaura bakin buhun, kai ma sai Allah ya ɗaure maka, sai ga kullum kana ta shan wahala, kullum kana cin damuwa, kullum kana cin baƙin ciki da rashin natsuwa da kwanciyar hankali. Haka annabi yana neman tsarin Allah daga rowa. Rowa ba hali bane na mutanen ƙwarai, rowa ba siffa bane na mutanen ƙwarai. Waljubun da kuma tsoro, tsoro shi ma nau'i na rowa. Mutum ya yi rowa da ransa, ko wancan bukul rowa da kuɗi, jubun kuma rowa da rai. Mutum ya zama matsoraci, ya yi rowa da ransa a inda ake nema ya ba da ransa, ya yi rowa da ransa a inda ake nema a sadaukantar, ko a kyautar da rai domin kare addini, domin ɗaga addini, domin ɗaga kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallai baya kamata ga mutum mai rowa da ransa ga addini. Wurin addini to a samu rayukan muna da sauki, ko rayukan muna da sauki wurin addini. Satin nan mun karanta kissan wannan yaron, ko da ya ce wa mahaifinsa, ya ce lallai kai ba za ka iya kashe ni ba har sai ka yi abin da zan gaya maka, har sai ka yi abin da zan umarce ka. Ya ce menene wannan abin? Ya ce ka tara mutanen gari gaba ɗaya, ka ɗaure ni, ka ɗauko kibiya daga cikin kibiyoyina, ka sa ta a baka ka ja, sai ka ce bismillah wa rabbil gulam. In ka faɗi wannan sai ka harbe ni, to za ka kashe. Wannan sarki ya tara mutanen gari, ya ɗaura wannan yaron, ya ɗauko kibiya daga kibiyoyinsa, ya harbe shi da ita bayan ya ce bismillah wa rabbul gulam wa rabbil gulam. Yaron nan ya sadaukantar da rayuwansa, ya zamo ya yi shahada, ya mutu. Mutanen gari gaba ɗaya, ɗaruruwan mutane, dubannin mutane, duka su ma suka dinga amanna bi rabbil gulam, duka suka shiga musulunci. Wannan yaron ya kyautar da ransa saboda addinin Allah. Haka ake so mu ba da ranmu, mu ba da ranmu, mu zama masu jihadi. Wannan jihadin bai taƙaita da jihadi na makami ba. A wannan lokacin muna buƙatan jihadi sosai, babban jihadi. Gashi nan harshenmu za mu iya yin jihadi da shi, ta hanyar wa'azi, ta hanyar nasiha, ta hanyar kaza. Hannayenmu a wannan lokaci za mu yi jihadi da su ta hanyar rubuce-rubuce. Ina marubutanmu suke? Ina marubutanmu suke? Ya kamata mu yi jihadi ta hanyar rubutu, fassara karatuttuka, yaɗa hadisan annabi, fitowa da kyawu da daraja da ƙamshi na musulunci, fitowa da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu fito mu bayyana addininmu, addini ne na salama, addini ne na aminci, addini ne mai kyau, addini ne na kaza, addini ne na wayewa, addini da ba irinsa,
addini da yake tafiya da zamani, addini ne mu ta irin wannan, mu fito mu wanke addininmu, mu kubutar da shi daga duk wasu tuhume-tuhume da jefe-jefe da ake samun wasu karnuka da ‘yan baranda da wawaye suke jifan musulunci da shi, nuna musu ba haka ba. In muka yi haka mun yi jihadi. Wannan kafa ta sadarwan, wannan midiyan, wannan kaza ɗin, mu yi amfani da ta gurin yada addinin. Lallai ana yaƙanmu ta wannan kafan, lallai ana yaƙanmu, lallai maƙiyanmu suna zuwa mana sosai ta wannan kafan. Mu tashi tsayin daka, matasanmu, ‘yan matanmu, wa'inda suka yi karatu, wa'inda Allah ya ba su baiwa da ƙwaƙwalwa, ku sani cewa addinin kuna da buƙatan, ku sani cewa waɗannan ababe da ake yi na ban dariya, na barkwanci, na sakarci, na shirita, wannan abin Allah zai tambaye ku akan shi ranar gobe kiyama. Allah zai tambaye ku akan shi ranar gobe kiyama. Ku yada addininku, mu haɗu mu yada addininmu, wallahi Allah zai taimake mu, wallahi Allah zai ba mu nasara, wallahi Allah zai ɗaga kalmansa, Allah zai kai mu inda ba mu taɓa tunani ba. Da haka baya kamata mu yi rowa da rayukanmu ga Allah, ko ran dama na Allah ne, duk sanda Allah ya neme ta, mu ba da ita wurin kare addininsa, wurin kare addininsa, ko da wannan zai jawo mu rasa rayuwarmu, ko da wannan zai jawo mu rasa rayuwarmu, ko da hakan zai jawo a jefe mu, a zage mu, ai mana kaza, ai mana kaza, la'alla mutum har gidan yari ya je, in dai mutum ya san kan gaskiya yake, mutum ya tsaya ya yi haƙuri, ya nemi taimakon Allah, Allah zai taimake shi. Allah ka taimake mu. Wannan shine wal bukhli wal jubun. Al bukhl ruwa, al jubun tsoro. Al bukhl ruwa da kudi, al jubun kuma ruwa da rai. Mutum ya ki bada ransa a inda ake neman ta. Wa dala'id daini wa ghalabati rijal. Wa dala'id dain da nauyin bashi shine dala'id dain. Annabi yana neman tsarin Allah daga nauyin bashi. Wanda suka ce dala'id dain ma'anan shi nauyin bashi da yawansa, ko bashi ya yi mutum nauyi, bashi ya yi mutum yawa, bashi ya zagaye mutum ya mame shi. Annabi yana neman tsarin Allah daga nauyin bashi shine dala'id dain. Asalin ma'anan dala' shine karkacewa, mutum ya karkace daga daidai. Wanda ake bin shi bashi ya masa nauyi, bashi ya masa yawa, bashi da abin biya, bashi da hanyar biya, to ko shakka babu zai karkace daga daidai, ko ɗabi'ansa da halinsa, damuwa, bakin ciki, wannan bashin zai jawo yayi ƙarya, ko yayi ƙarya, zai jawo yayi alƙawari ya saba, zai jawo ya ta ɓoye ga mutane, ya ta canja hanya, ya ci bashi can shawo, ya ci bashi can shawo, ya ci can shawo, da sauransu. Sai ga damuwa da bakin ciki ta kewaye mutum ta kowane fuska. Annabi ya neman tsarin Allah daga dala'id dayn. Anan dala'id dayn thiqaluhu wa shiddatuhu, nauyin bashi da tsananinsa. Bashi ya kewaye mutum, ya zagaye mutum. Lallai bashi yana sa damuwa matuƙa. Lallai bashi abu ne wanda duk wani mai hankali yana neman tsarin Allah daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da yake hatta na ataiya, annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram ko wal maghrim. Ya Allah, muna neman tsarin ka da abin da annabinka yake neman tsari daga gare shi ya rabbal alamin. Muna neman tsarin ka daga damuwa da bakin ciki, da kasawa da kasala, da rowa da tsoro, wa dala'id dayn da nauyin bashi, wa ghalabati rijal da rinjayen mazaje. Ma'ana galaban mazaje su yi galaba akan mutum, su yi rinjaye akan shi, su fi ƙarfinsa, su danne shi, su murƙushe shi, su ƙwace haƙƙinsa, su zalunce shi, ya zamo bai da abin da zai iya yi. Allah, muna neman tsarinka daga mazaje su yi galaba akan mu, mazaje su yi rinjaye akan mu ya rabbal alamin. Za mu dakata akan wannan addu'an.
sai mu tashi a addu'a na gaba. Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa a'udhu bika min adhabil qabr. Abin da muka karanta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akai, wanda muka kuskure daga gare ni daga shedan Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon yin riko da wannan addu'a kuma yin ta kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake. Alhamdulillah. Za mu duba al-mawarith. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. يومنا سافيانا litinin, wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu cikin littafin al-mawarith, littafin gado. Muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani, muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu, muna roƙon Allah ya ba mu aminci a ƙasanmu. Ya Allah ka ba mu aminci a ƙasanmu, ya Allah ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka ji kan mamatanmu ya Allah, gafarta musu, ka nawwara kaburburansu. Ya Allah muna roƙonka ka ba marasa lafiyan cikin mu lafiya. Ya Allah ka ba marasa lafiyan cikin mu lafiya. Ka tsare mana imaninmu, ka kare mu da kariyanka ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Muna cin bayani kan abubuwan da ke hana cin gado. Abubuwan da ke hana cin gado. Akwai sharuɗan cin gado, da akwai sabubban cin gado, da akwai kuma abubuwan da suke hana cin gado. Idan za a iya samun sababi, dalilin da zai sa mutum ya ci gado, gashi nan cikin dalilan nan guda uku. La'alla ɗa ne, ga ɗa zai gaji mahaifinsa. La'alla miji ne, ga miji zai gaji matarsa. Za a iya samun dalili na cin gado, ko za a iya samun dalili na cin gado, amma kuma sai ya zama an samu mani'i. Ma'anan mani'i sai ya zama an samu abin da ke hana cin gado, ko misali a ce tsakanin miji da mata da kwai gado, amma sai aka samu ɗaya daga cikin abin da ke hana cin gado, inda ya kasance misali miji ya kashe matarsa, ko misali mata ta kashe mijinta, misali nan ba gado tsakani, an samu mani'i. Ga dalilin cin gado ya tabbata, amma kuma mai hanawa ya hana cin gado, domin kisa yana hana cin gado. Misali bauta, an samu dalilin cin gado, miji zai gaji matarsa, sai ya zama matar kuma baiwa ce. To bauta kuma yana hana cin gado. Bauta yana hana cin gado, domin bawa ko baiwa da shi da abin da ya mallaka duka na mai gidan shi. Da haka bawa ba za a gaje shi ba, kuma shi ma bai zai gada. Ba za a gaje shi ba, kuma shi ma bai zai gada. Misali an samu dalilin cin gado, amma sai kasance an sama saɓanin addini. Miji zai gaji matarsa, mata za ta gaji mijinta, amma idan ya kasance an samu saɓanin addini, to anan shi ma ba gado. Haka abubuwan da ke hana cin gado abubuwa ne guda uku, kamar yadda satin da ya wuce muka kawo su a dunkule. Na farko shine bauta, na biyu kisa,
na uku kuma saɓanin addini. Mun gama da abin da ya shafi bauta ko? Mun ji cewa bawa ba zai gaji ɗaya daga cikin danginsa ba, ‘yan uwansa ba, domin duk dukiyan shi ba nashi ba ne, dukiyan shi gaba ɗaya na mai gidansa ne. Kamar yadda wani fikir ya ce al'abdu wa ma malakat yaduhu li sayyidihi, shi bawa da duk abin da hannun shi ya mallaka, duk abin da yake da shi na mai gidan shi. Haka bawa zai gada ba kuma ba za a gaje shi ba. Sawa'un wannan bawan tsantsan bawa ne, bai da wani gauraye na ‘yantuwa, ko kuma wannan bawan mai gidan shi ya ce in ya mutu ya ‘yantu, ko kuma wannan bawan an rubuta masa fansa, ko ma ya ne in dai mutum bawa ne, ko wannan bawan an rataya ‘yantuwan shi da wata sifa. Kamar misali mai gidan shi ce in aka haifa mai ɗa namiji to ka ‘yantu, in dai bai zamo ɗa ba, in dai yana da gauraye na bauta, da sunan shi bawa, don haka ba zai gada ba, kamar yadda shi ma ba za a gaje shi ba, domin ai bai da dukiya, da abin da yake da shi ba nashi bane, na mai gidan shi. Da yau za mu je mani'i na biyu, haka ne? Mani'i na biyu, haka ne? Za mu je mani'i na biyu. Mani'i na biyu shine alqatlu, kisa, ko kisa. Fa idza qatala alwarithu muwarrithahu ko muwarrithuhu, idan mai cin gado ya kashe wanda zai gada, fa innahu la yarithu minhu, fa nan ba zai gaje shi ba, da zai ci gadon shi. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, so da fadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa laysa lil qatili min tarikati al maqtul shay'un, wanda yayi kisa ba shi da komai daga abin da wanda ya kashe ya bari. Wannan ka'ida ce kuma hadisi ne. Nabi ce laysa lil qatili min tarikati al maqtul shay, wanda yayi kisa ba shi da komai daga abin da wanda ya kashe ya bari, dukkan kantansa. Wali anna al qatila qad ista'jala al irtha, kuma saboda shi wanda yayi kisa ya gaggauto da gado, bil qatl ta hanyar kisa. Wal qa'idatu al fiqhiyya, da kai ka'ida ta fiqhu, wannan ka'idan ya kamata mu rike ta, ka'ida ce babba daga cikin qawaid na fiqhu, za ta shiga gurare da yawa. Man ista'jala ash-shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. A rike wannan ka'ida, man ista'jala ash-shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Man ista'jala ash-shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauto da abu kafin lokacinsa, ko za a yi masa uquba da haramta masa wannan abu. Duk wanda ya gaggauto da abu, ya jawo abu kafin lokacin abun, ko wani uquba za a yi masa? Sai a yi masa uquba da haramta masa wannan abu. Misali, kamar mutum idan ya kashe wanda zai gada, asali zai gaje shi, amma sai ya gaggauto da gadan kafin lokacin da zai ci gadan, to sai a yi masa uquba. Wani uquba ne wannan? Uquban haramta masa gadansa, sai zamo an masa hukunci da kishiyan nufinsa. Shi man ista'jala ash-shay'a qabla awani, duk wanda ya gaggauto da abu kafin lokacin abin, to za a yi masa uquba
da haramta masa wannan abin fa yuhramu al-qatil min al-irth, sai a haramta ma wanda ya kisa gado, a haramta masa cin gadon wanda ya kashe. Kama hurima alladhi qatala ibn ammihi, kamar yanda dai aka haramta wa wannan wanda ya kashe dan amminsa, ya kashe dan uwansa, fi qissatil baqara, a cikin kissan suratul baqara. Akwai kissa a suratul baqara ko dukkanin mun santa. A lokacin annabi Musa an samu wani dan ammi ya kashe amminsa, ammin na da kudi ya kashe shi saboda dukiya. Da ya kashe shi sai ja gawar shi ya kai ta can wani anguwa da ƴan wannan anguwan suna fada da ƴan wancan anguwa, kuma shi kenan an dade ana yaudara, kuma an dade ana makirci, kuma wasu ababen da ke faruwa da wahala a nan duniya iya gane sai an je lahira. La ilaha illallah. Akwai cin amana da yaudara kala-kala iri-iri, wasu abun ba taɓa iya gane su. Ga ya kashe amminsa domin gado, ina ganin ammin ya ƙi mutuwa, sai ja gawan shi sai kai ta wata anguwa wanda ƴan wannan anguwan suna fada da ƴan wancan anguwa, kuma kai sai za a ce su ne suka kashe shi. Daga nan sai fada sai wannan. Shi yasa ba a so a rinka gaggawa cikin al'amura, ba a so a rinka kaza. Wasu abubuwan ba ya iya gane haƙiƙaninsu. Shi kenan wayancin suka ce ba su ba ne, wayannan suka ce su ne, kaya ana kan wannan, sai aka je wurin annabi Musa. Aka ce da annabi Musa to ga abin da ya faru. Ko? Annabi Musa da aka gaya mai, sai annabi Musa Allah ya umurce shi da wayannan banu Isra'ila din su yanka sa, su kamo sa kawai su yanka. Do kowane irinsa, namiji ko mace, babba ko kowane iri, mai noma kawai an ce ku je ku yanka sa. Ba a tambaye su wani iri ba, namiji ko mace, me kalan shi, me aiki ko mara aiki. Amma da yake banu Isra'ila ne ho? Al'umma ne da aka yi fama da su da yawan gaske. Sun wahalar da annabinsu, wasu sun wahalar da annabawa. Sai suka dinga zuwa da wasu tambayoyi kala-kala. An ce ku yanka sa, shikenan. Farko suka ce qalu atattakhiduna huzwa, abinda su fara faɗi kenan. Yanzu kana mana wasa ne da izgilanci, da za mu ce ma an yi kisa ka ce mu yanka sa. Subhanallah. Ne Musa ce qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Suka dawo suka ce to ka roƙa mana mahaliccinka. Kun ga rashin iya magana da rashin kunya na banu Isra'il. Ka roƙa mana mahaliccinka, kenan mu badda mu ko? Qalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi. Roƙa mana mahaliccinka ya bayyana mana wace irin saci. Wace irin saci ta fuskan shekaru. Tsohuwa ce? Ko budurwa ce? Wace iri ce? Aka ce ku je ku nemo tsaka-tsakiya. La faribun wala bikrun, awanun baina dhalik. Ku nemo wacce ba tsohuwa ba yarinya ba, wacce take tsaka-tsakiya. Aka ce ku je ku yi abin da aka sa ku, faf'alu ma tu'marun. Amma banu Isra'ila ne. Ina fata muna fahimta. Sai suka ƙara dawa suka ce qalu ud'u lana rabbak, roƙa mana mahaliccinka, yubayyin lana ma launuha, a gaya mana ne launinsa, wani irin kala ne. Muna so mu san kalo din. Mun san da kai mutane masu wahalan sha'ani, har a yanzu akwai irinsu. Ko wanda da za a rubuta jarabawa, in ya dinga ƙaƙalo wasu tambayoyi da wasu abubuwa,
karshe da za a yi magana da sai to ai shi bai so ya samu matsala ne ko kaɗan bai san kaza aka ce abu kaza guda nawa ne kashe-kashen abu kaza nawa ne kuma kai an tambaya shi wanda ya tambaya yana da hankali nawa ne kawai sai ka ce 3 ne 5 ne kai shiru amma wani in ya tashi sai ce za a kawo su bayan an faɗi adadin za a kawo ya ji ko aiki ko bai ji ko ba an ga ya ji ko ban aiki Salim ya ce haba ai dole a kawo mana me zai hana a kawo za a kawo kun ga nan wasu za su haraye su ce wannan kaza ne can ana sai wani ya ce to a karama kalla irin yadda ka kawo mana su a jere a kawo na ɗaya sai na biyu yadda ka kawo su a jere sai ce kwarai da gaske da za ka juya ko guda ɗaya ne ka faɗi ga nan ma an samu matsala can wani ana nan sai ce to idan guda kaza ne sai na kawo rabi ko na kawo 2/3 saura dai kaɗan ya rage mu za a bani na wannan da na kawo ɗin koko sai na kawo duka a sha ba sai ka kawo duka ai dole ne ta yaya za ka kawo wani ɓangare ban da wani ɓangare sai ku ga a yi ta damalmala al'amura a yi ta cakuɗa al'amura irin wannan ba abu bane mai kyau annabi sallallahu alaihi wasallam ya zargi irin wannan tambayan ko ya ce ka shaidinmu da yawan tambaya don yawan tambaya shi ya halakar da al'ummomin baya kashin da nan halakansa ko yawan tambaya duk mai yawan tambaya to kullum zai rinka ɓaro ma kanshi aiki kullum bai da zaman lafiya kullum bai da kaza kawai ka ɗau abu a zahirin shi kawai da kai masu zuwa suna shirya tambaya ko suranta tambaya ko kwatanta tambaya duk irin wannan abin bai da wani fa'ida bai da wani amfani da sauransu a takaice dai nan ma suka ji koma kansa aiki aka ce qala innahu yaqulu inna baqatun safra to san da za ku yanka sa ce wacce take safra ko faqi'ul launuha je ku nemo sa wacce take safra yellow a tabbatar anan a zami tambaya anan bana tare da kai wacce ko wanda ya taba ganin sa wanda kalo ɗinta yellow ne yellow dai da muka sani yellow asalin yellow mai duhu yellow cikakken yellow faqi'ul launuha tasurru an-naziri don sani ba ana kwace ba ganin sa wacce kalo ɗinta yellow ne ruwan kwai sosai yana da wahalan samu yana da wahala mutum zai iya hada dubbannin sanaye kai bal miliyanni ma da wahala ya samu wannan kalo yana da wahalan gaske an ce haka saje suna ta wahala suna ta nema har sai da suka fidda rai can suka samu wurin wani mutum guda ɗaya ya tsuga musu kuɗi wasu suka jama kansu wasu malanta sai su ce sai da aka cika fatansa da zinari shine kuɗin amma da yake ba su jin magana banu Isra'il ba su jin magana ba su daddara ba sai to suna so a yi musu bayani ma hiya innal baqata shabaha alaina wa inna insha Allah la muhtadun shin wannan san wace irin sashi da kai sa mai aiki da kai sa wacce ba ta aiki ko wannan ma dai haka daga shi dai sun samu wannan san da wahalan gaske Allah ya ce wa id qataltum nafsan a yayin da kuka kashe rai ko ana kuka kashe rai ma'ana aka samu wani ya kashe rai amma Allah ya ce a yayin da kuka kashe rai fadara'tum fiha kuka dinga tunkuɗe ɗeniya wane jefe wancan ya jefi wancan su wane su ce su wane ne wancan su ce su wane ne shine fadara'tum fiha kuka dinga jifan juna kuka dinga tunkuɗe kowa na tunkuɗewa kansa kisa yana jifa ma dan uwansa wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun Allah mukhrij Allah zai bayyana ya fito da abin da kasance kuna boyewa idan Allah shine wanda ya san boye dan adam bai san boye ba Allah boye a wurin shi bayyana ne
wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Allah zai fito da abin da kuke ɓoyewa. Da haka da yawa a duniya da kai abin da yake a rufe yake, a sarƙaƙe yake. Malam za a yi laifi a saji, a ɓadda sahu. Shi sa musulunci ya hana zargi da zato. Domin mutum haramun ne ya yi zargi ko ya zato ga ɗan uwan shi ga abin da bai da tabbaci. Annabi ya ce ka shaidinku da zato. Fa inna dhanna akdhab alhadith, kamar yadda annabi ya faɗi. Allah ya ce inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. In mutum matukar yana hukuntar da zatansa a wurin hukunci, lallai mutum kullum yana cikin wannan. Musamman irin lokacin da muke ciki, wasu rikita-rikitan a sarƙaƙe suke, a lankwashe suke, a markwaɗe suke. Da Allah zai yaye wa bayi haƙiƙanin lamarin, wallahi da mutane sun sha mamaki. Faqatalahu, wannan bawan Allah ya kashe amminsa, li yata'ajjala irthahu, dan ya gaggauto da cin gadansa. Ya ja gawan ya kai ta can wata anguwa. Haba mala, da asiri ya tunu, aka yanka wannan san, aka ɗau wani ɓangaren ta aka buga ma wannan mamacin, kawai sai mamacin ya miƙe. Ya ce wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi. Daga nan sai ya koma ya mutu. Haba, sai mamaki, yanzu wane ɗin nan shi ya kashe shi, wanan da ya fi kowa nuna damuwa, wanan da shine kuka, shine kaza, shine kaza, shine mai sha ba za a yadda ba. Har yanzu ba na samu irin wannan mala. Shine amma kuma shine wanda ya tsaya wallahi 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 saboda husuma da wannan mala. A iya yiwa malam, ta iya yiwa a yi sata, wanda ya fi kowa nuna damuwa shine ɓarawo, wanda ya fi kowa kaza shine ka. Fa hurima min al-ith, sai aka haramta masa cin gadan. Wa qatussa minhu, aka yi masa kisasi, aka yi mawancan ramuwar gayya, aka kashe shi shi. Wal hikmatu annahu law lam yumna'u al-qatil, annahu law lam yumna'i al-qatil min al-irth. Hikiman da a ce ba a hana wanda ya yi kisa cin gado ba, ko a ce babu wannan dokan a musulunci na wanda ya yi kisa ba hana masa cin gadon wanda ya kashe ba, to ai la aqdama ashkhasun ala qatl aqribaihim, da mutane da yawa sun gabata wurin kashe ƴan uwansu, ko ba ka bane? Mutane da yawa yanzu a hakan ma fa wasu na kashe wanda za su gada. To inda ba ya haka malam, da bannan da za a yi ba kaɗan ba ce. Amma wannan doka ce, duk wanda ya kashe wani saboda ya gaje shi, to za a haramta masa cin gado, kuma za a yi ramuwa. Liyatawassalu ila tamalluki amwalihim, ba dan komai ba sai dan kawai su sami isa zuwa ga mallakan dukiyoyinsu. Fatasudu al-fawda, ko fatasuda al-fawda. Me zai faru anan? Sai zamo fawda, ya mutsi da rashin daidaituwa da natsuwa, shine abin da zai yaɗu, ya zamo shi ke jagoranci al'amuran mutane. Domin al'amari ba zai taɓa daidaituwa ba in har aka ce wanda ya kashe wanda zai gada zai gaje shi, da an buɗe kofan ɓarna sosai. A wannan lokacin mata da yawa na kashe mazajen sun su gaje su. Akan samu akasi, wasu mazan su kashe matansu sun su gaje su. Abin da mamaki, me miji zai matar shi da za ta kashe shi don ta gaje duke shi. Mai mata za ta yi wa miji wani irin mutuwan zuciya ne da lalacewa, zai jawo ya kashe matarsa don ya gaje ta. Akan samu iyayen da suke haɗa kai da 'ya'yansu, ko su kashe mai gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala. Yaran da suka zamo adimu at-tarbiya, ba su da tarbiya, ko
ba su da tarbiyya, shaye-shaye da duniya ta yi galaba a zuciyarsu, suka samu wata uwa wacce ta fi su hauka. Allah sai ya haɗa yadda za a kashe baba, ra a kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Ya'ya su kashe babansu. La ilaha illallah. Wani abun fa da gaske ne. Akwai ana samu ya sai kashe iyayensu. Da ya kashe baban shi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka jigan iyayenmu ka gafarta musu. La ilaha illallah. Da ya iya kashe mahaifinsa. Inna lillahi. Sai sa kun ga rashin tarbiyya ba karamin bala'i ba. ‘Ya'ya su kashe mahaifiyarsu. An ce wata uwa ta sai da filinta, fili fa ta sai da miliyan 3 ko wani abu. Alan yaran nan suka haɗa baki da aka yi garkuwa da uwan, ko suka haɗa baki da wasu suka yi garkuwa da ita kan wannan kuɗin. Ta ce wallahi ba ta da komai a kuɗin, yaranta ne kaza ta ba. Tana da yara, tana da kaza. Baban siyararsu ya bar marayu. Ƙarshe dai suka kashe wannan mahaifiya. Ala, sai kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Haka mu ba yaran mu tarbiyya. Lallai mu ba yaran mu tarbiyya. Lallai mu tsayi tsayin daka wurin ba ƴaƴan mu tarbiyya. Mu dage da addu'a. Mu sa musu ido. Dage da addu'a. Wa yattaribu nizam, tsari zai raurawa, ya ƙi miƙewa, ya ƙi daidaituwa. Wa yu'damu al-amn, za a rasa aminci, wal istiqrar da natsuwa. Inda aka ce wanda ya kisa zai gaji wanda ya kashe, to an bude kofan banna mai girma. Malam ya ce wa min na'iyatin thaniya, ta wata fuska na daban, fuska na biyu kenan. Fa innal qatl fi haddi dhatihi jarimatun nakra. Shi kisa a karancin kansa laifi ne mummunan gaske kisa. Walaysa min al-mustasagh aqlan, ba au bane wanda yake mai yuyuwa a hankalce, wala shar'an ko a shari'ance, an yakuna irtikabu al-jarima sababan ila ni'ma, ya kasance aikata laifi ya zamo dalili zuwa ga isa ga ni'ima, wa wasila ila tamallukil jani malal mujni, ya zamo hanya na mallakan mai laifi ya mallaki dukiyan almujni alai, wanda ya yi masa ta'addanci, ya yi masa laifi. Walintifa' bimalihi, ya amfana da dukiyansa. Walintifa' bi'aqlihi bimalihi, ya amfana da dukiyansa. Malam ya ce walaysa min almustasagh aqlan, ba abane wanda yake mustasagh, ba abane wanda yake karbabbe. Anan mustasagh ay maqbul, ba abane wanda yake karbabbe a hankali, me yiwa a hankali, a hankalce. Wala shar'an ko a shari'ance, an yakuna irtikabul jarima, ya kasance aikata laifi sababan ila ni'ma, ya zamo dalili zuwa ga isa zuwa ga ni'ima, bai zai yi ba. Wa wasila ila tamallukil jani malal mujni alai, ya zamo hanya na mallakan mai laifi, ya mallaki dukiyan wanda ya masa laifi, wanda ya wa laifi, ya masa ta'addanci. Wal intifa'i bihi, ya amfana da dukiyansa. Malam ya ce wal qatl alladhi yamna'u ko yumna'u min al-irth,
kisan da ake hana cin gado daga gare shi huwa al-qatlu al-amd, shine kisa na ganganci, shine kisa na ganganci. Ina ganin mu dakata daidai nan. Wal qatlu alladhi yumna'u min al-irth, kisan da ake hana cin gado daga gare shi shine kisan da zamu ji insha Allah azza wajal. Abinda muka kanta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure da gare ni daga shi dan Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu aminci a kasan mu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ba mu aminci a kasan mu. Allah ka sanya mana albarka a rayuwar mu. Allah ka ji kan mamatan mu, ka gafarta musu, tsare mana matafiyan mu ya rabbal alamin. Akwai wanda suke nema a sa su a addu'a da yawa, mu sanya su a cikin addu'o'in mu. Muna da mahajjata, kada mu manta da su cikin addu'o'in mu. Allah ya kai su lafiya, dawo da su lafiya. Allah ya sa su yi aikin hajji maqbul ya rabbal alamin. Mabrur. Idan Allah ya kai mu insha Allah gobe za mu fara dauran mu akan aikin hajji insha Allah azza wa jal. Bi'idhnillah azza wa jalla gobe za mu fara da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a satin nan za mu fara turo karatuttukan mu cikin nahwu da sarfu da arabiya da tajwidi insha Allah azza wa jalla. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين آمين يا رب أجمعين أجمعين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله بالجنة يا رب العالمين، يا رب العالمين. آمين يا رب، يا رب.